Amfanin ƙwallon kabewa. Ƙwallon kabewa da yana ɗauke sinadarin antioxidant masu tarin yawa. Haka nan bincike ya tabbatar cewa duk ƙwallon kabewa guda ɗaya daidai yake da 1.7 gram of fiber da kuma 5 gram na carbohydrate da kuma 7 gram na protein da kuma 13 gram na omega 3 fatty acid. Haka nan dai a cikin ƙwallon kabewa akwai sauran sinadarai irin su vitamin K, phosphorus, manganese, zinc, copper da vitamin B2. Antioxidant ɗin da suke cikin ƙwallon kabewa sun haɗa da vitamin E wanda ke taimakawa da saurin warkar da ciwo. To menene amfanin da ƙwallon kabewa yake da shi? Amfani na ɗaya, ƙwallon kabewa da yana maganin cututtukan koda da kuma sauran cututtuka da suka shafi mafitsara irin su benign prostate hyperplasia BPH wanda ke iya haifar da matsala ga maza. Wani bincike da aka yi akan mutane kimanin 1,400 ya tabbatar da cewa cin ƙwallon kabewa mai nauyin gram 10 a kowace rana na taimakawa wajen magance cututtukan da suka shafi mafitsara ga maza da mata. Abu na biyu, ƙwallayen kabewa suna ɗauke da sinadarin magnesium mai yawa wanda shi kuma sinadarin magnesium na taimakawa wajen daidaita hawan jini da kuma saukarsa. Hakan yana maganin ciwon zuciya da kuma ƙara wa ƙashi ƙwari da lafiya. Bincike ya nuna cewa man ƙwallon kabewa na rage yawan kitse a cikin jiki wanda shi kuma kitse mun sani idan ya taru ya kuma haifar da ciwon zuciya. Abu na uku, cin ƙwallon kabewa na taimakawa wajen daidaita suga da ke a cikin jiki musamman ga mutanen da suke fama da type 2 diabetes.